kun ga matan nan masu zuwa DM ina? Dr. Na'ima, wallahi na haihu bai wata ɗaya ba wata biyu gashi na ƙara samun ciki kun ba na so ban shirya ba ya za a yi. Sai ki register for antenatal. Shawarar da Dr. Na'ima ta iya baki kenan. Dukkan mun san da cewa abortion is illegal a Nigeria. Abortion is illegal a Nigeria. Kuma ku san da cewa unsafe abortion wato mutane wanda suke zubar da ciki yana daga cikin abubuwa ɗaya da mata suke rasa rayukansu a Nigeria wato maternal mortality. Ba kya so ki family planning, ba kya so ki anything, kuma still ba kya so ki samu ciki. Yar uwa mu faɗa kan mu gaskiya mana like okay, you don't want to get pregnant. An na koma turanci ba ma san lokacin na koma turanci ba. Ba kya so ki ɗauki ciki, ba kya so ki family plan, ba kya to yar uwa me kike so Dr. Na'ima ta miki? Kun san da cewa ko a asibiti ba a zubar da ciki sai an tabbata cewa wannan cikin zai iya janyo wata matsala ita rayuwar ita matan. To shine ake opting out for ways. So amma haka kurin mace ba ta zo asibiti ce a zubar mata da ciki ba. Yar uwa akwai family planning hanya. In kunne ya ji to jiki ya tsira. Spiritual contraceptive wato. Me spiritual da Hausa? Ban sani. Amma dai ku je ku yi family planning. Dr. Na'ima ba ta ba da maganin zubar da ciki. Na gode.